Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu yi wannan tafiyar tare da ni da ƴan uwana. Allah ne kadai ya san irin farin cikin da nake ciki saboda rabon da a ce wani bako ya zo mace ko namiji garin nan har na manta a rayuwa har an yi watan su an kwashe babu ni kenan. Mu da kanmu za mu je karɓo da ya haka kuma wallahi ciki na ya mutu ne wallahi. ni kai na fadin take kuma kuka shigo dajin nan bai wa Allah lafiya? Kwai fa da dajin nan fa. Ke kana burin fita. Kar ka je mai gida da hannu. Allah ya sa abun da muka je nema mu samu zuka dubi hannuna din na ji ciwo ka tare mana hanya ko ka ba mu guri mu ci ko mu nema da kanmu. Wallahi Go!